ji na Asma'u wace ce ita, sannan wace rawa ce ta taka. Tauraruwar mu ta wannan mako ita ce Nana Asma'u, 'yar gidan Shehu Dan Fodiyo. Nana Asma'u gimbiya ce, marubuciyar waƙoƙin addini, malama kuma 'ya a wajen shahararren malamin addinin musulunci wanda ya yi jihadi a ƙasar Hausa don ɗabbaka addinin musulunci, Shehu Usman Dan Fodiyo. An haifi Nana Asma'u a shekara ta 1793 a garin Digel da yanzu take a Sokoto. Shekaru 11 kafin fara jihadin mahaifinta, Shehu Usman Dan Fodiyo, ba ita kaɗai aka haifa ba. Nana Asma'u 'yan biyu ce. Abokin tagwaitakarta sunansa Hassan. Ita mahaifinta ya zaɓi ya sanya mata Asma'u ne saboda suna Asma binta Abubakar, 'ya a wajen Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yarda da su. Nana Asma'u ta girma a hannun matan mahaifinta, Aisha da Hauwa. Bayan rasuwar mahaifiyarta a shekara ta 1795, wato tarihi ya nuna shekarunta 2 kenan a duniya mahaifiyarta ta rasu. Nana Asma'u ta auri Usman Gidado a shekara ta 1807. Sun tashi daga Digel sun koma Sokoto a shekara ta 1809 bayan gina gari da ɗan uwanta Muhammad Bello ya yi. A shekarar 1810 ne Allah ya albarkace ta da haihuwar ɗanta na farko mai suna Abdulkadir. Bayan shi ta haifi 'ya'ya 3. Kamar mahaifinta, Nana Asma'u jajirtacciya ce mai ilimin addinin musulunci kuma mahaddaciyar Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda tarihi ya nuna, ita da 'yan uwanta Maryam da Fatima da kuma iyayenta Aisha da Hauwa sun bayar da gudunmawa wajen yaɗawa da ciyar da addinin musulunci gaba ta hanyar rubuta waƙoƙi da wa'azi ga mata. Hakan nan fitacciyar marubuciya ce ƙwarai da gaske a fannin da ya shafi hukunce-hukuncen addinin musulunci da shari'a da sauransu. A fannin ilimin harshen Larabci, Nana Asma'u ba baya bace, don kuwa tana da shi sosai. Wannan ya sa galiban rubuce-rubucenta na waƙoƙi ta yi su ne cikin harshe na Larabci, sai Fulatanci da harshen Hausa da kuma harshen Tawarik. Tawarik wani harshe ne da wasu ƙabilu da ke zaune a Nijar da Mali da Algeria da Libya da Burkina Faso ke amfani da shi. Ba a fagen ilimi Nana Asma'u kaɗai ta tsaya ba. A fagen jarunta ma ba a barta a baya ba, domin kuwa ta halarci yaƙe-yaƙe da dama da mahaifinta ya yi. Wannan ne ma ya sa ta rubuta wata waƙa mai suna waƙar Gewaye don bayyana irin abubuwan da ta gani da idanunta. Bayan rasuwar mahaifinta, Nana Asma'u ta zama mataimakiya ta musamman ga ɗan uwanta sabon khalifa, Muhammad Bello. Kuma a wannan gwamnatin tana daga cikin masu rubuta takardu da ake aika wa sauran sarakunan garuruwan musulmai. A ƙoƙarinta da kishinta na ganin cewa mata sun zama mutane, Nana Asma'u ta mayar da hankali matuƙa gaya wajen ilmantar da mata. Wannan ya sa a wajajen shekara ta 1830 ta ƙirƙiri wata ƙwarya-ƙwaryar gidauniyar malaman musuluncin mata da aka kira da jajis. Suka rika shiga gida-gida suna karantar da 'yan uwansu mata addinin musulunci, musamman Alƙur'ani mai girma, littattafan tauhidi da fiqhu da sauransu. Wannan aiki ya taimaki rayuwar mata ƙwarai wajen sanin addinin musulunci, sannan a hankali sai da ta faɗaɗa aikin har zuwa wasu yankuna. Nana Asma'u ta yi aikace-aikace da dama da tarihi ba zai iya mantawa da ita ba. Wannan ya sa aka samu ƙungiyoyin mata da dama da makarantu da ɗakunan tarukan musulunci. Ana sanya musu sunanta, musamman a arewacin Najeriya da wasu ƙasashen musulmi a Afirka.
Wasu daga cikin manyan ayyukanta sun haɗa da rubuta Alƙur'ani mai girma, fassara Alƙur'ani mai girma, sai kuma waƙoƙin addinin Musulunci, jihadi, tsoratarwa, tarihi da ta rubuta da dama. Nana Asma'u ta rasu a shekarar 1864, amma wani tarihin yana nuna cewa ta rasu ne a 1863, daidai da 1280 bayan hijira. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanta da rahamarsa.